Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu akan shafin mu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe din YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, muryar zamani. Duk wanda ya ma maganan cewa akwai zama da aka yi tunanin inda shugaban jam'iyya zai fito yanzu. Ba gaskiya a ciki, wannan duka riga malam masallaci ne, ba maganan gaskiya bane, ba matsayin jam'iyyar APC bane a yanzu. To maganar da ake da shi na jam'iyyance, maganar zonin, ku za ku martaba wannan koko babu maganar wannan a cikin tsarin ku? Kwata-kwata ma ba a yi. Yanzu ne ma aka so tuntuba na shugabanni, manyan shugabanni da suke cikin wannan jam'iyya. Ba a zo magana ma a ina ne za a ɗauki shugaban jam'iyya ba a zo magana a zauna a yi zonin ba, sai lokacin da aka yi magana aka zauna aka yi zonin, a nan kuma za mu sanar da ku, za mu sanar da 'yan Najeriya abin da ake ciki. Kana nufin ka ce kenan al'ummar Najeriya su sa ido, ba za su ga wani ɗan takara na shugaban ƙasa daga kudancin Najeriya ba, daga arewaci zai fito, kake nufi kenan? Na ce maka duk yanzu ba riga malam masallaci ne duk wanda ya ma maganan takara a yanzu. Mu abin da muke yi yanzu, muna so jam'iyyar mu dukkan abin da ya addabi jam'iyyar nan mu tabbatar cewa an sha kansa. Jam'iyyar nan tana nan daram kamar yadda take, kuma insha Allah za ta ci zaɓe 2023. To al'umma da dama suna tunanin cewar kaman ka karkata a wani bangare tunda an ganka a jihar Lagos, kuma ana da zargin ko tunanin cewar ka zauna ka gana da Tinubu da tunanin shine dan takarar ku a 2023. Menene gaskiyar wannan magana? Ai kada ka manta, Tinubu jigo ne a jam'iyyar APC. BC Akande jigo ne a jam'iyyar APC. Dukkan abin da za a yi kuma dole ne a hada da su in ya zo maganin shawarwari, domin su ma 'ya'yan jam'iyya ne. Amma maganan wani dan takara ko kuma ga inda dan takara yake, kada ka manta yanzu muna shekara na farko a wa'adi na biyu na shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda kuma akwai shekaru 3 da rai da lafiya insha Allah. Duk abin da zai karkatar da tunaninmu kan maganan takara a yanzu bai mata su ba. Menene gaskiya da irin ikiraren da jam'iyyar ta PDP take yi cewar gazawa ku ne ya sa 'yan Najeriya suka fara hankoro da maganar shekara ta 2023 tun ba a gama shekarar farko ba? Kai kana maganan jam'iyyar PDP. Dan Najeriya ba zai manta da la'anin da jam'iyyar PDP ta yi wa Najeriya ba. Domin idan baka manta ba, idan kuma masu sauraro za su iya tunawa, lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau, jihohi da ƙananan hukumomi akasari a Najeriya ba sa ma iya biyan albashi. Sai da ma aka agaza musu daga gwamnatin tarayya na wata da watanni, sannan suka fara iya biyan ma albashi. Kabar ma sauran harkoki na tattalin arziki da more rayuwa na yau da kullum, kabar ma maganan wannan. To saboda haka dukkan maganan da wani mutum zai faɗa za a iya saurare shi, amma ba wai maganan ɗan jam'iyyar PDP ba da ya shekara 16. Ko maganan tsaro da kake yi din, maganan tsaro abu ne ba na kwana ɗaya ba, abu ne da yake tafarfarewa a ƙarƙashin kulawan wasu. Sun ki su kula, su gyara, su nema sojojinmu kayan aiki, su tabbatar cewar an samu gwargwado ci gaba a ƙasa, yadda ma mutane ba za su karkata wajen maganan ta'addanci ba. Wannan su ne abin da ya dunkule ya kawo rashin tsaro a Najeriya, wanda har yanzu nan ake fama da shi. To saboda haka kar ma mu koma baya muna tunani ko kuma muna maganan abin da jam'iyyar PDP ta yi, domin in abin da jam'iyyar PDP ta yi ne, talakan Najeriya ba zai sha'awan jam'iyyar PDP ba, domin ba abin da suka tafuka Najeriya da za a yi tunanin cewar jam'iyyar PDP ta zo da wani sabon bayani da